sauka har na gaji an sha ruwa da zan ci ma babu. You suppose thinking what I am reason, what I am doing. If I see you kana ci kana dariya, you dey think oh my god. Ke zo ki so min garin kwakin 30 sigan 20. Sannan ki fito wajen Bara'u ki an so min wayata. Zaman gidan dole, we need to the help. Zaman gidan dole, ba shiga ba fita. Aji gidawowa da wuri. Na ci kwangila aikin nan ina ta murna shikenan a dango by new Toyota na kai kawo shi a wanke mota na yi wanka na hau mota ina tafiya ina shan fanta can na gano tserin yan mata a just do parking a gefen kwalta na ga dokuwa kyakkyawa a richa place tana ji da kanta na shawo kanta da get follow me nan wai kawo kudin siwa sunnai yarinya ce a taƙaice yar Bauchi ce Aisha ce. Ya aka ina garin? Sun kwace me ina garin? Sun kwace wayata. Su waye? Suna can. Muje. Gata da kyawu yar gata gani barinta ni zan so ta. Mu je mu ga uban da ya kwashi kuɗin garin. Gamunan zuwa gayu ku zo sauri gamunan zuwa gayu ku zo sauri gamunan zuwa gamunan zuwa gayu ku zo sauri gayu ku zo sauri gayu ku zo sauri dole ne muka zo police party Kai! Uban waye kwashi. I owed him up. Mu tafi gida ko? Ba ka